Barka da shigowa Abubakar Sadiq TV. Wato a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna ma yanda za ka editing message ne a cikin WhatsApp ba tare da ka goge ba. Don kusan in ka yi message ka goge mutum yana ganin alamun cewa ka yi message ka goge. To a wannan bidiyon zan nuna ma yanda za ka yi editing. In dai message ɗin bai wuce minti 30 ba ka tura mai bai gani ba, za ka iya yin editing ɗin message ɗin a lokacin sai ya ƙara turawa kamar yanda na yi ku gani. Da farko dai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku gani. Da farko za ka shiga WhatsApp ɗin wayanka ne kamar haka. In ka shigo za ka zo nan kamar yanda inda aka rubuta wannan ya gari ɗin haka. Kana so ka editing in ka riƙe shi haka. Kun ga gashi nan inda ya kawo ka edit. In ka danna kan edit kun ga ya baka dama ka editing. Za ka iya editing ɗin shi yanda kake so kamar me za a mai da shi ya kake. In ka tura ya tashi daga ya gari ya koma ya kake. To kar ku manta ku yi mana like, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa saboda mun kawo abubuwa masu amfani ku gani ku ƙaru da shi. A bidiyo na gaba za mu kawo muku wato yanda za ka sa verification number kenan wato a WhatsApp ɗinka yanda za ku kulle WhatsApp ɗinka ko wani ya shiga ba zai iya shiga ba. Dole sai ya sa pin ɗin da ka saka ku kulle WhatsApp ɗinka. Kar ku manta ku yi mana like mun gode.